Soyayya ruwan zuma in ka sha sai ka bai masoyi. Ƙauna nake miki abadan ba za mu yi rabewa ba. Haha turka shi soyayya ruwan zuma ba a gane macito sai miya ta ƙare. Bushira fim ne da aka jima ba a yi tamkarsa ba, ya zama the lion in this year. Bushira. Bushira me ne ke gani haka? Bushira me ne ke gani haka? Wannan kuma ba wurin ka na zo ba. Ba mafarki kake ba. Kace ba na son ka, ba na son ka. Shin ana son dole ne dan Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi. Fim ne da ya kunshi rayuwar 'yan makaranta da jin daɗi na soyayya, bugu da ƙari, uwa uba da yaudara mutuƙa. Saboda a yi shirye-shirye a zuwa kammala makaranta. Aure a yanzu? Dan Allah ka yi haƙuri, saboda ina da abubuwan da yawa a gabana. Ka gani? Ni ban shirya aure yanzu. Idan akwai wata ka fito da ita, in babu sai ka yarda da magana iyaye. Dama magana iyaye an bi su ba da daidai ai. Bushira ya kunshi jarumai a cikinsa kamar haka: Ibrahim Gaison, Awalu Mukobati, Muhammad Ibrahim Respect, gami da jaruman nan Aisha Bushira, duka a cikin fim ɗin Bushira. Director by Ahmad Kanal, producer by Lamin Westpit, sai ɗaukar hoto Best Cameraman Jidda, ɗaukar nauyi kuma Abba Manda. Bushira yana nan tafe ba da jimawa ba, kada ku bari a ba ku labari.